Bacin kai sacin irin topic ɗin da kake so ka nema a YouTube. Thumbnail wato wannan bana da take bayyana a gaban idonka lokacin da ka ga wannan bidiyon yana ƙara ma sha'awar shiga domin ka je ka kalli wannan bidiyon. Saboda haka yin wannan thumbnail ɗin ko kuma creating ɗinsa ya zama mai ƙawa ban sha'awa yadda zai ja hankalin mutane su taɓa bidiyonka yana ƙarawa bidiyonka samun karɓuwa da channel ɗin. Me kake yi domin ka ƙawata thumbnail ɗinka? A YouTube ce mai suke thumbnail. Duk da wasu za su iya cewa bana. Amma ga hanyar da nake bi ina ƙirƙirar nawa thumbnail ɗin. Da yawan ku creators ba ku amfani da shi, musamman mutanenmu around areas mu ko kuma mu ce musamman mutanenmu da suke content da Hausa. Da farko dai irin wannan hoton nake magana shine thumbnail. Ka ga yanzu in ka shiga cikin bidiyon, ai ba wannan hotunan za ka gani. Asalin bidiyon yana nan kuma aka zauna aka zana wannan hoton aka ɗora shi a saman wannan bidiyon. Saboda haka kana zuwa wannan ɗan abin da ka gani zai baka sha'awa yake danna ka ga me aka ce a ciki. To shine wannan amfanin thumbnail ɗin. Bari mu je wasu misalan. Kaga wannan ba mutanen mu ne, su ma kaga wannan fact news su ma ba sa ɗora thumbnail a cikin bidiyon su, kuma ya kamata ce sun ɗauka. Akwai su da yawa yanzu bari mu je can ƙasa. To yanzu haka yanzu wannan me zai sa ba za ka sha'awar kallon bidiyon ka da me aka samu? Kaga ba wahala ɗan abin da aka rubuta. To amfanin shi ba thumbnail kenan. Kaga irin wannan su ba lallai ba sa yawan sa thumbnail amma su ma suka sa ya fi samun mabiya. Kalli dai Newcastle sun sa United, ga wannan shi ma bai sa nashi thumbnail ɗin ba. Ga shi daga bakinka na Abdul Gaya shi ma baya sa thumbnail. Shi ma ya kamata ya dau thumbnail designer. Suna nan da kuke ji kuke kun ga wannan ma da Allah ku kalli wannan thumbnail ɗin. To haka thumbnail yake aiki. Shi ne yake sa wani lokacin kawai sai ka ga bidiyon ya burge ka ya baka sha'awa kawai shiga za ka yi ka je ka kalli abin da ake ciki. Na ga manyan jaridu ko kuma manyan YouTubers ba sa taɓa yin bidiyo ba tare da shi ba. Shi ne amfaninsa. Gan su dai to haka ake so. Ka ga yanzu gidan Badamasi gashi nan duk ka gan su nan. Amfanin thumbnail kenan. Wani ba sai da wahala ba. Which is successful agent, new life agent gashi nan. Kiran Allah su masu suka. Ga wannan bidiyon da muka sa a farko. Thumbnail da muka sa a farko. Gashi nan kun gan su. Su wannan hotuna ne ake ƙirƙirar su, ake ɗora su daban. Akwai thumbnail designers. Kuma zan iya ɗora muku, zan iya sa muku yadda ake yi insha Allah sai bidiyon mu na gaba.